haka sun lalata shi yaran nan. Subhanallah. Kawai sai ka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Fillo. Mai gida. Fillo ana lafiya. Iyali. Alhamdulillah. Ka haɗe. Jam. Iyali lafiya. Yawwa damun jiya na dawo daga wajen aiki sai aka tura mun aka ce kana ne. Wallahi Jauro na tura ɗin shekaran giya. Tun shekaran giya na kike je nemo mini kai. Saboda gidan nan duka ya lalace na rasa yaya zani da shi. Gaskiya damun ka ga damuna ta zo sai a dan dinga gyaggyara dai ayyuka. Wallahi tallahi duka wurin ya lalace. Gaskiya ne. Gashi yanzu lokaci ka san yadda ake shiki. Da Allah ya za ka yi ka gyara mini wannan. To yanzu wannan wajen abin da za a yi fillo. Za ka tanadi buhun siminti ɗaya. Buhun siminti ɗaya zai yi. To ai na ɗauka zai kwano ɗaya zai isa. Buhun siminti ɗaya za ka tanada. Sannan ka tanadan mana ruwa isai wanda zai ishe mu aikin. A takaice dai sai na samu ruwa. Yawwa ruwa wadatacce za mu yi. Wallahi ka san ruwan muna wahalar ruwa yan sai mun je shan rugan alaji kawo. To yanzu dai abin da za a yi. Shan muke samu ruwa. Gaskiya ne to ka tanadan mana ruwa isai sai a zo a yi aikin gobe da safe. To shi kenan. Yawwa to shi kenan. Ruwan da yawa za ni nemo. Yawwa da ɗan dai yawa da ɗan auki. Okay, to kenan siminti yana buƙatar ruwa ke. Yawwa siminti yana buƙatar ruwa. Yana buƙatar ruwa. Yawwa Zai sha ruwa sosai. Zai sha ruwa sosai. To shi kenan. To shi kenan. Yawwa yanzu zan koma. Za mu tanadi ruwa. Yawwa to shi kenan. Godiya nake. Bari mu raka ka. Wallahi da lahi. Tun ɗazu ina gira wannan mutumin bai zo ba. Jauro! Na'am. Jauro! Na'am bani. Ya shanun nan suna nan. Shanun suna nan suna shan. Doni anani. Wannan mai gyaran nan na ake ce ma siminti. Siminti. Yawa. Wanda yake gyara a garin nan. Na gane. Ni ba bari da suna shi ba ka san tsufa. Da Allah ka taimaka ka je ka kira mini shi. Ya ce mini karfe 8 zai zo kuma bai zo ba har yanzu. To shi kenan ba. Doni anani kai sauri kada ka jira ba. Za ka koma gurin shanun nan. Ba ku taɗi nono ba ka yi sauri. Ina ta kira shi ma ya yi zaman su. Alaikum salam Jauro ya kai. Yau ga shi nan yana zuwa. Ka gane shi. Bara da sauri na koma gurin. To shi ne ka je gurin shanu da Yawwa salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kai shi karfe 8 kashe mani. Wallahi wani dan ayyuka ne ya da ni amma yanzu na zo da komai yanzu sai ina abin nan din ina siminti. Ai mun tanadi siminti da ruwa. Yawwa. Wani ka san saboda doni annabi. Kashe mini siminti na yana shan ruwa sosai. To da na kawo simintin sai na sa shi a cikin ruwan ya kwana. A cikin ruwa Kada kuma. ya wahala da kai. A cikin ruwa kuma dillo. To ya zaki kashe yana da shan ruwa sosai. Kaga idan ya kwana a cikin ruwa, kaga in ka zo wurin aiki ba za ka wahala. Abin da ni ba haka nake nufi ba. Ka ware simintin daban, ka ware mana ruwan daban. In muka zo yau mu haɗa da rahimu. To ya duk da ka zo aikin ka na yayi sai ka ware shi. Kaga shi nan, cikin ruwan nan ya kwana. Cikin wannan ruwan ya kwana. Yanzu dillo wannan ai ya tashi daga aiki sai an abin ne sai an samu. Kamar ya zan sai abu da kudin harawa ne fa na je na sayar da harawa. Yanzu kashe mini wai ya tashi aiki in sayo abu jiya ya kwana.